Wayo, sai ya tana gudu, tana bulbuli. Wayo, wesh. Yash, wash, wayo. Wash, we gudun menene kina yi ne? Kaga mu na mun awa 10 tun jiya muke gudu. Gudun fanfalaki ne ko gudun tashin alkiyama ne? To ba gara ma gudun fanfalaki ba. Alquran gudun nan da muka yi. An gara gudun fanfalaki da gudun nan, wannan gudun ya fi na fanfalaki. Kwana 3 muna an ta gudu a garin nan. Menene? Kin zo kin sa tana gudu bai ta san menene ta faru ba. Wayo. Ka san me ke faruwa? Ina miliyan 12 na mai gari wannan aka ce an zo an te. To alquran mun gamo da wanda ya ante kudin nan. Wallahi mun ga wanda ya saci kudin mai gari. Kudi mai gari miliyan 12 da an sata. Kin ga wanda ta sata? Mun wanda ya sace. Kai, wallahi ne. Kai, alquran mun da ya sace kudin nan ma karamin masifa bane ma. Masifa kudi miliyan ba za ki iya shiga bala'i ki kwato shi bane. Hai wannan mun mala'i ne wannan kata'i ne wannan jafa'i ne wanda ya sace kudin nan. Ke da ana gudu a nemi kudi. Tsaya ka jin ma. Wannan wanda ya saci miliyan 12 mai gari. Aljani ne. Aljanna? Akan aljanna shine kina gudu kika sa manufasin mu yayi zama. Ha. To la ke banza ne. Hai. Aljanna ne kike so haka? Hatta ni banza mu a daji menene bi mu gani ba. Mu da muna kashe bushmeat. Muna cin bandaji. Aljanna wani irin aljanna mun ga feri mun ga baki mun ga bulu mun ga green mun ga ja. Na sai aljani gaskiya ne fa. Ba za ka iya da shi ba. Oga, kai na take. Oga ka san ya za a yi? Ya ake ci. Ni ba tun da naga alamun wannan yana kori. To da yanda aka yi dai abin. Ko banza ne kin ga mu je ki nuna mana mun zai kwaso kudi. In ya kwato zai baki miliyan da kudi ku raba. Mun kuma mu tafi da sauran tunda mu ne da kuma miliyan da yaki dauki 500 kai ki dauki 5,000 ba mu bane mun yi bala'i. Ina laifin ma mu raba daidai. Bayan alƙawarin za ka bada kuɗin. Zai baki miliyan. Za ka ba mu? To mun yadda za mu je amma za mu tsaya daga baya. Sai ki sa daga baya. Mu zai tsaya daga gaba. Mu zai shiga gaba. Oga dai ba kamar ta hanya ba. Abun mun ta hanya. Mu zai ga da Allah mu tafi da Allah ha sa aljani menene. Mun ga aljani furitu mun ga aljani Maryama mun ga aljani Kubura mun ga aljani Lantana mun ga aljani Kamalu. Ko ma dai wani aljani ne ko aljani aka kwa ka gani. Mun ga aljani Barizele ha da Allah mu tafi. Duniya ta kyau arziki ya yi tunda mun kwashe muna da duniya ta kyau arziki ya yi wala wani aljani ga wani dilali kaki shiru kaki fadi mata dilali Barka dare. ina zuwa haka Na dan je gewaya. Ka san irin wannan lokacin ana yi ana dan kewaya yaki. yana zaga yawa to ni kuma zan gangara in koma gida. Za su ga gida Abin sai ana mamu dilali ba tafiya zaki ba akwai magana mai kyau ya magana wannan gonan da ya ta yanzu yayi bai zai sida ba a gonaki suna nan babu wacce aka siyar duka suna nan yana nan duka yawa kina ji magana gona din nan a tarika ta siga baki daya mai kudi mu zai siya zaka siya zai siya to ka san gonaki dai guda 3 ne ɗaya an mata kuɗi naira miliyan 1,200 ɗaya an mata kuɗi naira miliyan 2 ɗaya kuma an mata kuɗi naira 700 duka za ka siya duka sai ke sai mata karta iraki zai siye ta gaba daya ina wono to no fili wanda sai za sai da si da wono gida tsohon gida ka duka siya misi kuɗi zai siye si duka za ka siya duka ina sanu malam barau guda 13 duka ha misi kuɗi mu zai siye si ina wannan tsohon tare katon mota da yana gona yana huda motan huda hamisi kudi duka zaka siya duka zai kawo kudi sai an jima da yamma to wai na ba kudi ka samu ina ruwan ki munafika hausawa bulima hausawa munafisi kudin ki ne ko namu a shikenan ai yanzu kan ya wuce ko ba ki so ki ci kar ka damu duka dan jan haɗin lissafi dan samu ka saki maka ki bukulu ba za ki samu lada ba baki na kanin kafata bakin ki ta
an gama magana daga musiki ba wanda zai ji kar mu je magana mu ji sai a dandali ba wanda zai ji ina kar mu ji magana a dandali yau kuma to kwanaki da aka kama a ki tafi do Allah ha munafisi bulma kudi siri ne zaki je uni na ta samu kudi gulma da munafisi